Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'ummar musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na amfani da wannan dama don wajjahar da roƙon alfarma guda biyu, ta ɗaya a gun al'ummar musulmi musamman masoya da magoya baya, ta biyu a gun ita gwamnatin wannan jiha ta Kano mai albarka. Game da su masoya, ina son in yi amfani da dama in kira in ja hankali cewa do Allah a yi ƙoƙarin biyayya ga wannan doka da hukumar jihar Kano ta sa ta dakatar da yin karatu da sauran taro da muke a cikin wannan masallaci na Jami'u Sheikh Muhammad Nasir Kamal har zuwa kammala binciken da aka ce ana yi. Mutane su biyayya ga wannan umarni, kar a sami wata tarzoma ko tunziri ko rashin da'a. Wannan shine kira na ga su al'umma. Ita kuma kira da nake ga hukuma, musamman shi mai girma gwamnan Kano Khadimul Islam, shine irin yadda yake kwatanta adalci, to ina roƙon da ya dada tsayawa kan turba adalcin nan. Wannan al'amari da ya taso, hanyar warware shi ina ganin mai sauƙi ce idan aka yi amfani da tsarin zama kamar yadda Allah ya faɗa, kul hatu burhanakum. Waɗannan bayan Allah da suke cewa ana faɗar maganganu na cin zarafi ko ga janibin ma'aiki ko ga janibin sahabbai, wanda ni kuma ina ganin ko kusa ba haka bane. Waɗannan maganganu ni musa su ma nake a cikin littattafai suka zo, kuma littattafan nan akwai su a ko'ina, ban ƙara ba, ban rage, ban canja ba. Mai girma gwamna ya adalci. Malaman nan inda gaske suke cewa na batanci ga ma'aiki, wannan maganganu ni nake faɗa su ba a littattafai suke ba. Su yadda mu zauna, duniya ta saurara, zan to da littattafan nan nuna maganganun nan, su kuma su to da nasu su nuna babu, ko abin da ban gane ba su ganar da ni. A kullum ina faɗa tun kafin ma abu ya zafi haka cewa ni fa murna nake ma a samu wanda zai nuna mu abin da ya fi nawa. Domin fahimtar nan a baya a kanta nake, ba kuma da daɗin rai na batta ba, kuma ina murnar in fahimci cewa abin nan da nake a kansa a baya shine gaskiya, da zuciya ɗaya Allah shine shaida. So idan suka yi wannan ƙoƙarin muka zauna suka fahimtar da ni wannan abin da ban fahimta ba, suna da alƙawari guna na karɓar abin nan kai tsaye, ga kuma babban lada da suke da shi na shiryar da ɗan uwansu musulmi. Kuma za Allah ya faɗa la an yadi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Mutum ɗaya shirya da kai ya fi maka duk jajayen raƙuman duniya, wanda ni ɗin nan mutum ne daga irin wanda alƙawari ke gaskata kansa. Da aka kira na ga mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin tsayi da adalci tsakanina da masu tuhume-tuhume. Duk inda za a yi a shirya zama na mutunci, cikin limana, cikin mutunta juna. Maganganun nan a tattauna, duk malamin da yake da wani ƙaiƙayi ko ta wata magana da yake ganin ba haka take ba, ya zo da littafinsa da take ciki, ni kuma zan zo da nawa da take ciki, mu tattauna